za ka ga irin kwamishina bai iya ma kyautar 20,000. Shin ka ci abin kuma ana ba shi albashi ne, sannan ni abin da sani albashin ma da aka ba su yanzu lokacin Matawalle ba su samu, kwamishinoni har ciyamomi ba su samun wannan daman ma da ya ba su wa'inga sun lunka su so nawa amma ba su iya taimakon kowa. To kaga duk wanda bai da amfani dai a gwamnatance a siyasance ta harkar wannan tahiya in dai har mai girma gwamna da gaske yake ci gaban jiha ya kaso na tsawon shekara 8 to ina ganin ni dai ya saukar da wa'inga mutane ya samo masu amfani in APC za su je ciya wurin 'yan sari wurin su ministan tsaro da kuma wani ko zanzana ke kowa to in wurin su za su je dama lalatacce sai lalatacce. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da CT Online TV a gidan jarida mai yaɗa shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta wato online. Yau muna tare da babban baƙo wanda shine State Chairman na ƙungiyar Talakawa Amanar Dauda in Support of Muktar Muhammad Lugga COS. Muna maka barka da zuwa. Ana Uba Muhammad Mai Gizo, State Chairman na ƙungiyar Talakawa Amanar Dauda in Support of Muktar Muhammad Lugga COS Zamfara State. Masu kallo za su so su san da me ka zo a CT Online TV. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai a matsayina na State Chairman na ƙungiyar Talakawa Amanar Dauda in Support of Muktar Muhammad Lugga COS Zamfara State, a ƙungiyance tun daga mazaɓinmu har local government har kuma state ESCO, ina maku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai makasudin zuwa na wannan kafa ta yaɗai shine kamar wasu abubuwa da suka faru tsakanin Sanata Kabiru Garba Marafa wanda tun lokacin 2022 zuwa 2023 lokacin gangar siyasa ni dai Allah ya sani na yi PDP kamar yunwa cikina kamar kuma in mutu, kuma na ba da ƙarfina, na ba da jikina, na ba da kuɗaɗena, kuma na kashe har na kashe na wasu. Amma PDP da ni na yi ne don Dauda, kuma na yi don Stop, kuma na yi Muktar Muhammad Lugga. Domin kuwa menene, saboda na auna na fahimci cewa duk mutane ne masu son ci gaban jihar Zamfara. Misali suna da kishin jihar Zamfara. Mutane suna so su fahimci a baya ka yi tafiyar Sanata Kabiru Garba Marafa a bayan 2022 sai kuma ka zo ka ɗauko tafiyar shi gwamnan jihar Zamfara. Gaskiya na yi tafiyar Kabiru Garba Marafa a lokacin da suna G8. Wannan lokaci ina tunanin za a kafa gwamnati domin ciyar da jiha gaba, sai kuma shari'a saɓanin hankali, sai kuma ta ɗauki tabba 'yan ƙwaya. Yanzu ministan tsaro yake ma ko ministan abin nan, ai ba a ce ministan tsaro, ministan tsaro dai. To kaga abubuwa ne waɗanda sanadiyyar haka, don ni gaskiya tun daga mazaɓinmu har local government ESCO har state ESCO mun yi siyasar Dauda, ba wai jam'iyya mun kai ba, mun yi waɗanda sun ka cancanci mu yi su, kuma kowa ya san lalle gudunmuwar da muka bayar ga mai girma gwamna mun ba da ita daidai abin da ya dace. Misali kamar kaga irin cigaban da ya kawo wa irin jihar Zamfara da sauransu. To kuma dama muna ta roƙon Allah, wato ka san abin nan da aka cewa in ka shiga cikin wahala komi wahala daɗi na nan zuwa. To wanga so mun taɓe ne, daɗin da ya zo mun ɗan wahala sa, kuma ƙarin sugan sai Allah ya kawo muna shi Kabiru Garba Marafa da ya fita cikin wannan tsantsiyar jam'iyyar APC, wadda kana ganin ta ko su 'yan sari ma za a ce musu
sun yarda su kashe kuɗinsu su kashe ma matasa zuciya, saboda duk wanda zai ɗauka kuɗi wanda misali baka taɓa riƙe miliyan guda ba kai Malam Ahmad, sai an ka baka miliyan 5, ka mance abun ne, to ba taimakon ka an kai ba, saboda kai da ya kamata a ce an koya ma jin zahin kuɗin kamin a baka su, ma'ana irin a koya ma sana'a kamar da irin Kabiru Ahmadu mai Palace ya kai, kaga zai ɗauki mata da maza ya koya musu sana'a kuma ya ba su jarin da za su je su yi, to wannan ne abin da ɗauka shi a taimako, kuma shi mai girma gwamna yake kai ne, kuma shi yake cikin son ya yi ma al'ummar mu a madadin ƙungiya tun daga mazaɓu har local government esco har state esco, muna murna kuma muna goyon baya, muna masu farin ciki sosai, ba ma ɗan ƙarami ba, kasa akwai ƙarami akwai tsaka-tsakiya, to babban na cewa mai girma Kabiru Garba Marafa ya fita jam'iyyar APC, na ganin cewa to wannan abu da ya yi, to muna tunanin wani ƙarin ni'ima ne da kuma ci gaba ga jihar Zamfara, domin cewa kishin su guda da Dauda, amma har ma ya Dauda kishi na ganin cewa shi ya yi tsayin daka, na ganin cewa don magoya baya ne, har ma waɗanda ba magoya baya ne ba ne, in dai ya zo ga tsarin mulki ne a ƙarƙashin hani ake, to yana iya taimakon ka da sauransu, kuma zai yi tsaye bibiya har na ganin cewa ka samu abin da aka so da sauransu. To yana ɗaya daga cikin abin da mu a ƙungiyance, ban ce a fidantance ba, a matsayin ƙungiyar PDP kuma mai mara ma Dauda baya, kuma mai mara ma Dauda baya, kuna kira ga sanata Marafa, muna kira mai girma sanata Kabiru Marafa da ka zo ka bi mai girma gwamnatin jihar Zamfara domin a ciyar da jihar Zamfara gaba kamar inda ta tsaya har ma ta yi insha Allah. Kuma mai girma sanata Kabiru Marafa duk wanda zai yi tsaye kan ya yadda ma ya aje mukami ne irin sanata, in ban taɓa mancewa ba lokacin na gani ga media, duk wanda zai aje mukami ne ya nuna zai aje mukami ne kan talaka wa'inda yake wakilci, inda yake cewa shi tun da ma har yana kawo ƙorafe-ƙorafe na talakawa ne yanki ne ba a dubawa, to shi ya yarda ya yarda na ya aji. To irin waɗannan idan za a same su a jam'iyyar PDP, to gaskiya ina mai tabbata maka sai ka ce wai akwai bambanci da Zamfara da Madina da ikon Allah. To amma wasu suna ganin wannan duk kawai siyasa ne da sauransu, haka wasu suke gani kuma har suna faɗa a kafafen sada zumunta. Gaskiya ba maganar siyasa ni dai na wata fahimta da ni, saboda shi Kabiru Marafa dai mutum ne wanda yana da aƙida kuma da ra'ayi, sannan mutum ne mai magana guda, ni dai sanin da mai kuma haka yanzu ban san ya canza ba, kuma ni ban tunanin ya tabbata ya furta cewa ya tafi APC, to ban tunanin cewa bai tsaya ya lissahi da abubuwa da kuma ne abun da zai faru nan gaba. Amma da ya fita bai bayyana jam'iyyar da ya koma. To ai shine yana ɗaya daga cikin makasudin mu a ƙungiyance, saboda farin cikin da muka yi da irin hitar da ya tsantsiya da sauransu, da kuma irin yadda mun ga abubuwa na ta da ɗaiɗain muna ta tsoro, ni kai nan ka gaba na faɗuwa ya kai, jawabin nake amma gaba na faɗuwa ya kai, saboda ni ganin nake idan ma bai shigo ya raka ma Dauda ba a ciyar da jihar Zamfara daga inda an ka tsaya, to ganin nake ma duk inda zai je to mai girma sanata ni dai gani kamar ni ya kashe, kamar ci abin to abin da naka kallo kenan kamar ni ya kashe da sauran matasan jihar Zamfara. Kana a madadin da ya kai da kungiyar muna kira da mai girma sanata Kabiru Garba Marafa don girma Allah ka dibi mu da rahama kamar yadda Allah ya dibi mu da rahama ya kawo Dauda mai kishin jihar Zamfara, kuma shi an na biyu kai an na harku, saboda ni kai na fara ganin kishin ka, shi na fara ganin aƙida ta ga siyasa tun ga da zaben G8 kuma tun ga lokacin shehi, tun na ga irin abubuwan da ya yi ƙoƙarin da abubuwa da komai. A takaice kana kira ne ga sanata Marafa da ya shigo jam'iyyar ku ta PDP domin ya riƙa ma mai girma gwamna domin a ciyar da jiha gaba. So amma kuma akwai wani ƙalubale da al'umma suke gani wanda suna ganin cewa ko waɗanda a cikin jam'iyyar da PDP ba a taimake su ba, waɗanda suka yi gwagwarmaya suka tura gwamnatin har ta cimma inda take yanzu, suna ta ƙorafi musamman a kafafen sada zumunta a Facebook, za ka ga ana ta ƙorafi akan cewa ba a samu komi ba har yanzu da sauransu. To kana ganin shigowar sanata Kabiru Garba Marafa idan shigo da mutanen shi a matsayin shi wanda yake so a taimaki mutanen shi, kana ganin ba a taimaki na gida ba ma ana zuwa kansu?
Na'am, kamar yadda kai magana Malam Ahmad, zan so in yi bayani kuma ina so kuma in ba da hujja na wannan bayanin zan yi yanzu. Na farko dai wannan gwamnati alhamdulillah mai girma gwamna wallahi yana bakin ƙoƙari ne kan ya za a yi talakawan jihar Zamfara su ci gaba. Wato abin da za ka lura da shi yanzu misali, shi mai girma gwamna Dr. Lawal duk abin da zai yi misali a ce shi ɗaya zai yi amfana da shi ba zai ba shi ƙarfi ba kuma bai ma ba shi ƙarfi, magana ta gaskiya ni sanin da ni shi. Kamanci abin ne ka gano cewa ba laihi ne ba ne, laihin za mu kai inda yake. Kamanci abin ne to shi duk abin da nan ni ina da yaƙinin mai girma gwamna da zai tabbatar duk abin da welfare da ake cewa bai yi kaza da kaza, wallahi tallahi ina da yaƙinin da yana da tabbacin yau idan ya ware biliyan 10 za su kai ga talakan jihar Zamfara, ba ma wai wanda ya yi siyasa ce ba ko wanda wani gare shi ba, wallahi tallahi zai ba da su, wallahi zai ba da approve ɗinsu. To babban abin da ka faruwa wato kaga shi shugaba na ƙwarai amma maƙarrabai ba ta gari sun yawa. Abin da ake cewa kenan, saboda za ka ga sun nuna abin da ma suke nunawa su maƙarraban gwamnati ba a taimakon su, ba su samu komi ba sannan balle su taimaki al'umma. Kamanci abin ni kuma abin da na gani ba zan yarda da maganganun su ba. Idan kuwa haka ne to duk wanda ya ce haka nan ko in ce ina kira ga matasa na jam'iyyar PDP musamman inda na wahala, duk wani ɗan siyasa da ya ce muku cewa misali mai muƙamin gwamnati ko da na kansila ne, idan ya ce muku bai samu ko kuma bai samu komi ba, to kawai abin da naka so ku ce mai, ku ce ya aje kujerar na sati guda in har da gaske ne. Kaga ba zai aje ba, kaga ƙarya ce. To wato abin da naka so mutane talakawan jihar Zamfara su gane tun daga waɗanda na yi shi da waɗanda ma ba cikin jam'iyyar suke ba, wato abu ne wanda shi gwamna bai isa yi shi kaɗai ba. To me yasa an kai irin sakataren gwamnati, an ka yi chief of staff, an ka yi ciyamoma, an ka yi kwamishinona, an ka yi SA. Kuma kowane ɓangare mai girma gwamna ya ba da mukamai. Babu wani mukami wanda akwai jihar Zamfara tun 1999 har zuwa yanzu wanda a ce mai girma gwamna bai sa shi ba, bai aza shi ba ko da mutum guda ko biyu misali. Amma mutane suna korafin cewa ya tsaye da ayyukan da yake na ci gaba da ma appointment ma ya yi karanci. Kamata ya expanding ɗin appointment ko wacce local government ƙauyuka da gundumoni haka a samu yana da wani wakili wanda zai rika mishi yaƙi. Kamar in ni buga misali da zaɓen da an kai na ƙauren na moda a satuttukan da suka gabata, mutane sun ta ƙorafin mutanen sun ce ko in baya ga kansilan yankin su ba su da kowa, ba su san kowa ba wanda yake cikin gwamnati. To alhamdulillah ma na ji aje ka taɓo da wannan magana na zaɓen ƙaura. Wallahi wannan zaɓe da an kai magana ta gaskiya ni na sani gabana an kai, ina da shaidun cewa ina da kuma yaƙini na mai girma gwamna ya ba da approve fiye da biliyan 1.5 domin a je a ba zaɓen da zai gudana a ƙaura a lokacin. To wato kamar inda ce maka farko za mu kai inda kowa zai fahimci matsalar inda take. Kamanci abu ne wato shi gwamna ba shi ya je ba, kamanci abu ne ko ba shi ya ba da kuɗin da hannu ne ba. Maƙarraban nan da ya naɗa ciyamoma, kwamishinona, SA duk wani mai hannu da shuni a gwamnatance su ya naɗa kwamiti an kai. Chairman ka yi magana akan muƙarraban gwamnati akan cewa duk wannan cece-kucin da ake yi laifinsu ne, gwamna yana iyaka ƙoƙari ne. So wace shawara za ka ba mai girma gwamna domin a ga an shawo kan wannan matsala? To shawara dai ba ta so ta guda ɗaya ba zuwa biyu. Shawara dai ta farko ni abin da na gani yau kwamishinona muna da kwamishinona, muna da ciyamoma, muna da SA tun daga matakin kansila har ciyamoma na ward. Duk dai ni gaya maka wanda da mukami na gwamnati a gwamnatance a mulkin Dauda a wannan gwamnati. Kamanci abin ne haƙƙi ne ya taimaki, wajibi ma ne ya taimaki waɗanda a ƙarƙashin shi, saboda gwamna bai san
ba dole bane a cewa ya san duk wanda ya wahala da shi kamar ba su wakilai kan ce koma dole bane ai shine to su wakilan gwamnati na'am shin ka wance abu ne na'am haka ɗan gwamnati ta ci su ne kai gwamnati na'am in mata ce ba su ne kare gwamnati to kaga wanga abu su ɗan masu hankali ne ni a tunanina Dauda ko faɗuwa yau an kai 2027 wallahi Dauda bai faɗi ba wallahi mu mukarraban gwamnatin mu na faɗi dalili kuwa ba mu so ci gaban da ya kawo ba lalle ba mu yarda da cewa muna son ci gaban ba saboda dalili na ba mu taimaki waɗanda sun ka yi mu ba sun ka halatta mun ka halatta da su ba misali to kaga yanzu abin da ni na gani kamar girma gwamna a shawarance ni a ƙungiyance kuma wallahi ni da ni a gwamna wallahi tun ga zaɓen nan na aura da an kayo ga yadda ni ba da kuɗi kuma ni ba da amana wallahi duk wanda ya ce wurin nan na saukar da shi kawanci abu ne duk wanda ya ce wurin nan wallahi na saukar da shi kuma ni abin da na ɗauka na fahimci cewa shi mutum ne wanda Allah na nuna mai wasu abubuwa tun kamin lokaci ya ƙure wato shi ga nuna ma Allah na so wanga bawan Allah kuma ya kalli zuciya ta mai kyau ce ga jihar Zamfara don ba haka bane da wannan abin da ya faru ƙaura da ba zai faru ba kamar cuci yanzu shi mai girma gwamna abin da suke nuna mashi ko abin da na fahimce ki da ra'ayi abin da kallo kowa so ne ya kai kuma don Allah aka yi ne kuma duk wanda ka so ne dan yana son ci gaba to lalle akwai ci gaban ana son ci gaba kamar da na faɗa maka na faɗi farko duk wanda ya ji siyasa mai girma gwamna Lawal wallahi yayi ne dan abu biyu yayi ne dan ci gaban jiha yayi ne don yaya za a yi a gina shi ta hanyar kasuwanci ko makaranta ko wani abu wanda ya kaso da ɗaya misali amince abin da ka yi to duk ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata a ce an yi su misali rabai su addu'an nan hanoyin ba ha gwamna ba shi illa dai kawai ya ba su kuɗin su kuma wallahi duk wani haƙƙi nasu tun daga si'in su har albashi har allowance ɗin su ba wani abu da bai ba su yanzu za ka ga irin kwamishina bai iya maki wata 20,000 shin ka abin kuma ana ba shi albashi ne sannan ni abin da sani albashin ma da aka ba su yanzu lokacin mutuwalle ba su samu kwamishinan hacciya ma ba su samu wannan daman ma da ya ba su wa'inga sun lunka su so nawa amma ba su iya taimakon kowa to kaga duk wanda bai da amfani dai a gwamnatance a siyasance ta harkar wannan tahiya in dai har mai girma gwamnati da gaske yake ci gaban jiha ya kaso na tsawon shekara 8 to ina ganin ni dai ya saukar da wa'inga mutane ya samu masu amfani in APC za su je ciya wurin yan sari wurin su ministan tsoro da kuma wani ko zanzana ke kowa to in wurin su za su je dama lalatacce sai lalatacce in ka wance abu ne don yanzu duk wani mutumin kwarai ko kuma mai son kishin jihar Zamfara mai son kuma ci gaban jihar Zamfara wallahi tallahi wallahi bai cikin APC in ko yana ciki sai Allah ya kawo wani abu wanda zai haita kamar da mai girma sanata Kabiru Bello Marafa CON yayi kaga yanzu shi na kwarai ne yana da kishin jiha da yake yana da kishi na jiha da kuma ya matasa da kuma al'ummar jihar Zamfara kaga sai Allah ya tsamo shi daga cikin kazammu ya dawo yanzu ana cewa yana zawarci ne misali to mu muna zawarcin ka mai girma sanata Kabiru Marafa dan Allah ka zo ka mara ma mai girma gwamna baya na ganin cewa an ciyar da jiha a inda an ka tsaya sannan kuma Malam Ahmad ina mai tabbata ma al'ummar jihar Zamfara a madadin kungiya za mu shirya tattaki tun daga tsohuwar kasuwa har zuwa bakin asibiti Farida domin mu hito kwanmu da kwarkwatanmu tun daga mazaɓunmu har local government esku har state esku da kuma mata da maza za mu tara membobin ƙungiya gaba ɗaya da ikon Allah za mu hito kwanmu da kwarkwatanmu domin kira ga mai girma sanata Kabiru Garba Marafa CON domin ya shigo jam'iyyarmu ta PDP ya riƙa mai girma gwamna domin ciyar da jiha gaba a inda an ka tsaya insha Allah. Na'am Malam Abdulrahman ka yi magana akan mai girma gwamna idan da za ka ba da shawara da saukar da wasu muƙarraban gwamnati so kana tunanin idan aka saukar da wasu aka kawo wasu su waɗanda za a kawo kana da yaƙinin za su yi abin da ya dace
wanda ya fi waɗancan? To ga abu bayani buɗe kuma ai kamar misali duk abin da bai da amfani ga al'umma ni ban ga amfanin tsaye da shi ba ko a sa shi ma shugabanci misali. Amma ni abin da ni tunani yau duk an ka saukar da ko da mutum bai a cikinsu to kamar gargaɗi ne ga saura su gyara kamar ga al'ummarsu suna musu ƙarya don ƙarya ce magana ta gaskiya ƙarya ce duk wanda zai cewa mai muƙamin da ya siyasa na gwamnati ya ce bai samu wallahi ƙarya yake kuma ko gaba ne ina iya faɗi ba tsoro ba wani fargaba ko abu dan abin da na sani wallahi ƙarya yake in suna yadda su taimaki al'ummar su taimaki waɗanda na wahala tare da su wallahi su taimake su mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙari ne kuma shi Allah ya sani kai da ma Allah ya tashi abin tuna musu asiri buɗe ya fito da abin sanadiyyar zaɓen gada an kai na ƙauna wato shi yasa nika jin daɗin tahiyya da gani PDP na kai amma ina jin daɗin mu'amala da ɗan marabiya amana saboda suna da riƙon amana kuma suna da haƙuri saboda da a ce kuɗi ko kuma wani abu da sun ban kabiru bai ba irin yadda ba a mai komi ba sannan irin kuma da siyasa ta yi ɗan shiru ta ɗan yi kwana ba wai ta yi kwana gaba ta ɗan kwanta misali da sun bar shi to irin yadda sun ka riƙe amana kowannen abun ɗai ni shi yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni jika ina ma iya ma za a ce yi mu'amala da su kuma alhamdulillah cikin ikon Allah ya kawo mahitar da na ji information ɗin cewa ya hita APC kuma ina tunanin ma gida zai dawo gidan mu zai dawo da ikon Allah. Sunana Ahmad Ibrahim Siki. A bari su kai ba. Na'am. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa inda muka tattauna da chairman na ƙungiyar talakawa amanar Dauda Institute of Muktar Muhammad Lugga COS. Sunana Ahmad Ibrahim Siki a madadin abokan aiki na Comrade Aminu Ahmad Dauran da Ibrahim Aminu Gusau da dukkanin waɗanda suka taya mu wannan aiki muna muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum.